sai haskakawa na biyu talafin fuqaha'u aqallahu maqam kalimatahum aidan haka nan fake hammu sun ƙara bambanta Allah ya ƙara Allah wani ya dauka kalmomin su bi annal haqqal madhkura cewa wannan haƙƙi da aka ambata hal ya tasbi bizawji al-qadir am yashmulu al-musafir aidan shin ya taƙaita ne da namijin da ke zaune a gida ko ko hatta namijin da ke halin tafiya dole ne ya yanko tafiyar shi ya dawo don ya zo ya sauke wannan haƙi lokacin ya shigo ba za a bar ba ko idan ikhtisas wasu sai suka ce ya taƙaita ne da halin zaman gida haka ne wasu suka ce ya shafo tafiya gaba da yansu haka ne yana wasu sun tafi zuwa ga mene zuwa ga ta'amiri daga cikin wanda suka faɗi ikhtisasi cewa zaman gida ne imamu Khomeini kuka sarraho a cikin tahriru wasila juz'i na 2 shafi na 216 haka ne inda yake cewa ma adam kaunu safar da mujarradin ums wa tafarruj idan ya zama to tafiyar ba ya kasance kawai da lokacewa da yawan shakatawa idan irin wannan ne a wato kucin yana nan amma idan ya zama to tafiyar sana'a ko ta tafiya ce ta lalura daga cikin tafiyoyi da wannan yana ganin cewa a hukuncin mai hukunsa sai da hukani ma ya taba a hankala mujallahu a cikin tarihinsa a cikin wata musukarin kudin shan biyar da hudu da tamanin da bai shekwa bai ya ba ta baka cikin halin tsari ne na sha da duki na shafi na 13 الشيخ التربيزي أقوم إسراء النجاة شمات الدوال والنراعي جزء الانتشاف إلى الكريكة الشدة دوبا لنا سنة فضوة تعليمي هكذا سيدي إذا لم تتفيا مجيدا يشار وتأخذ da idan matan ta yadda cewa tafiya da share wata hudu hakkin ta yadda shi kenan ba to kun ga sensitivity ya sa mana ke kawo ku da tattun fito daban-daban wanda da babu wani bukata a kansa don haƙi na biyu kenan haƙƙin mawaja da haƙƙin mawashar ɗanin da haƙƙin menene kuma haƙƙin abuwan karanta sai kuma haƙƙi na uku haƙƙul mu'ashara bil ma'ruf mu'amala da ita bil ma'ruf wa hadha al-haqq wa in kana min al-huquq al-lazima wa anna haƙƙi duk da daga cikin haƙƙoƙin da suka zama dole illa min al-huquq al-mushtaraka duk da haka yana cikin haƙƙoƙin da suka zama wato waɗanda suke da ishtiraki da zauje ne a tsakanin ma'aurata guda wato ma'ana duk da namiji a matsayin shi na babba a matsayin shi na mai hukunci a matsayin shi na mai wanda yake da kaimuma arjal qawwamuna ala nisa'i to amma duk da haka ne ita ma mace tana son ta mu'amala da mijinta da kyau haka ne wa ashruhunna bil ma'ruf da alquran ko mu'ashara da su mata bil ma'ruf da ma'ruf da kyautatawa wa in karihitumuhunna wannan wannan ce da kun ki su kuna yake ma wannan sai a kai da yawa cikin sa menene yake nufi da mu'asharatu bil ma'ruf al-lazima lil zawja menene yake tadin mu'ashara mai kyau da mata adam idai kada cutar da mace wa zulmiha kada ya azalunce ta ko mashakasa ta kada ya zama tana mutum mashakasa ya ga wasu an garo abubuwan da zai zama tozarta wasa wacce addiya da ya kada nuna mata funkari wa adamu hijrana ra'asa kada kai tsaye ba wani dalili ya kada ya zama to an kaurace mata akwai da Qur'ani ya umarni da ɗaya daga cikin hanyoyin da za a gyara wata matsala kuma mai shufi kaurace musu to wannan babu wannan dalilin da ya ta kaurace mata ko mutum ya zama to baya a zuwa gadanta baya zuwa kwanciyarta ya kaurace mata kuma gida ya wata sai ta kuma kan mu'amala ta yadda mace za ta zama to kamar za ta yayya wala hiya za ta ba'alil mu'allaka wala hiya bil mu'allaka ita ba mai mijewa
ita ce mu'allaka, ita kuma ba mai ba sakakkiya ba, an ɗaure ta da igiyar aure ba a sake ta ba a lokacin ba a yi mu'amalar matar aure da ita. Su alƙur'ani ce matar da ana hankali mu'amala, kada ku yi kaza kada ku yi kaza haka wata kuma mu'amala ba mai aure ba kuma wanda take sake. إن كل ذلك خلاف المعاشرة بالمعروف. هو النصوص أمام معاشرة بالمعروف. وإلى هنا يكون قد تحدثنا حول الحقوق الثلاثة. يقول أنا زي زمان جوبي ما قرأت عن حقوق النمورة. هكذا اللازمة ودن نسكن دولة دي التي جعلها الشارع المقدسة للزوجة على زوجها. وأن الله سبحانه وتعالى يدور ومجي دقنا وتصل. ونشرع في الحديث يتضع مقارنة مكان من الحقوق الإلزامية التي جعلها الله للزوج على زوجته. فكم حقوقي ندولي وأن الله سبحانه وتعالى sanya wa mace a wuyanta kan ma'ana wannan sai mu'amala da mijinta wani haƙoƙin mijinta da ya kan wa hiya ibaratan an arba'atu huquq. Ibara ne magana ne da ke nuna ne da ke nuna haƙoƙi guda uku. Nukta ta ɗaya akwai adamun khurujin min baitihi illa bi idni. Kar ta ringa fita daga gidan mijinta ba da izinin shi. Kaga akwai kullaya musulunci. Haka ne? In za ta fita sai da izinin miji. Babu izinin miji ba za ta fita ba. Haka ne? Wa hadha awwalul huquqil ilzamiyyati al-muttafaqu alayha bainal fuqaha. Wannan shine farkon haƙƙin da wakilai suka dace a kai da Allah kai. Wa qad akkadat alayhi riwayat kathira. Riwayoyi masu yawa sun tabbatar da wannan. Wa minha mu'tabaratu Muhammad bin Musa. Mu'tabara sahiha muwattaqa hasanatu fulan istilahu ne wanda a lokacin karatun fiqh mai zurfi yake karanta take ta'dili da su dan nuna wannan riwaya din wato matsayin ta a wurin mai fatawa da ita shine mu'tabara ko sahiha ko hasana ko muwattaqa. Haka ne saboda haka nan duka waɗannan suna cikin nau'o'in hadisul ahad. Hadisul ahad kuma kun ji dai na gaya muku cewa hadisul ahad shi ne wanda ake yake a kai ta fuskar marwaitansa dama ahad da mutawatir hatta mustafidi duka an kalli marwaita. Duk da yana fadawa ƙarƙashin ilmin diraya a cikin ilmin da rijal shi kuma a nan ne ake karanta halayen marwaita. Sabanonin da ake yi ba mu cikin shi ko da yake ba sabani ba ya ce kawai ya nuna akwai wani transition da ake so a ɗauki al'ummar Najeriya a ɗauke su daga fikihu a kai su hadisi saboda waɗanda suke dawa daga wani ko kuma wanda suka asasa wata tafiya da wani tunani a cikin al'ummar nan suna ganin saboda yadda mutane suka tafi kuma suka dace a kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fasatan wasu kuma suna son su rabe da wannan su rabe da Qur'ani sai suka kare da hadda da tajwidi sai suka zama to suna da gurbaci mai yawa a fahimtar ma'anonin Qur'ani wanda idan dora ɗaya ne za a yi karfi to fahimtar ma'anoni ya kamata ya karfi ko da ma da kurakurai ko da karancin haka kada a yi kuskuren fahimta in so samu ne kada a yi kuskuren duka amma idan ya zama to za a samu rauni a kwanoni bai kamata ya zama to malamin nan ya samu rauni a fahimtar nasi musamman na alƙawar za ka na halittar maza sai suka je suka kakkafa anyab nasu a wajen karanta mene marwaita hadisi da kuma